Rahoto na musamman. Sabuwar hada-hadar waƙoƙi. Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa sun shirya waƙa mai zafi ta musamman. A shirye suke su tayar da ƙura a duniyar waƙoƙi. Fitattun mawaƙa biyu da ake da farin jini a Arewa, Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa, sun bayyana cewa suna dab da sakin sabuwar waƙa wacce ake ganin za ta girgiza kafafar masana'antar waƙoƙi a wannan shekarar. Bisa bayanan da suka fito daga mabiyansu da kuma shafukan sada zumunta, an bayyana cewa waƙar za ta kasance cike da saƙon soyayya, darasi da kuma nishaɗi. Irin na salo da wannan waƙa biyun suka saba yi, amma a wannan karon sun ce wannan waƙa za ta zamo ta daban ba kamar waƙar da suka saki wato More, wadda ita ma waƙa ce wadda ta yi matuƙar tasiri da girgiza kafafen sada zumunta. Sai dai tun daga wannan lokacin Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa suka bayyana cewa ba fa wannan waƙa ce ainihin waƙar da suke shirin saki ba, a shirya sakin sabuwar waƙar da suka shirya wa su ma. Naziru Sarkin Waƙa ya shahara wajen haɗa zazzafan kalmomi masu nauyi da salon hikima. Shi kuma Bilal Billa, wanda yake daga cikin sabbin fitattun matasa masu tasowa, ya shahara da salo na zamani da kuma ƙarfin murya da yake jan hankalin matasa. Masu sauraro na cike da fargaba da kuma farin ciki, suna jiran wannan waƙa da ake hasashen za ta zama haɗin tarihi tsakanin manyan mawaƙa guda biyu masu salo daban-daban. Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa ba su da wani buri da ya wuce kawo nishaɗantar da al'umma da kuma kawo ci gaba a fagen waƙoƙi, musamman ma a arewacin Najeriya, wanda tuni an mana nisa a fannin ci gaba a waƙoƙin rayuwa. Rahotanni sun nuna cewa an riga an fara ɗaukar bidiyon waƙar, kuma an ce za a fitar da ita cikin 'yan makonni masu zuwa, a cewar wani daga babban na jikin Naziru Sarkin Waƙa. Idan wannan waƙa ta fito, ba wai za ta ɗauki hankali ba kawai, za ta mamaye kafafen sada zumunta gabaki ɗaya. Ga yadda ake jin kalmomin da ke yawo a tsakankanin masoya. Wasu daga cikin manyan masoyan Naziru Sarkin Waƙa da kuma Bilal Billa suna bayyana cewa waƙan nan za ta zamo babban collaboration mafi girma da tsada a arewacin Najeriya. A ƙarshe, dukkan alamomi na nuna cewa wannan waƙa za ta ƙara tabbatar da cewa Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Billa sun zama ginshiƙin waƙoƙin Hausa a zamanin nan na yanzu. To dai masu sauraro, kar dai ku sha'afa kuna tare da wannan gidan